wallahi ba zai yiwu ba boso nace wallahi tallahi abun nan ba zai yiwu ba abun nan an yi min daya an yi min na biyu an min na uku duk an taushe ni nayi hakuri to ko ba zai yiwu a kare min abun nan kuma in yi hakuri ba hey haba da Allah gida fa wasu mutane ne a ciki ba mu kenan a cikin gida a ce an ana sata a cikin gida kuma a sata abu a rasa inda yi sata aka kare mu Allah bi sauri amin shi yasa nace ba fa zai yiwu ba to ba zai ni ne barau ba ta ne kai ne ni ne nace ba kana wani jawabi ba zai yiwu ba ne barau ne ni komi to in ma ce barau ne kai me saboda kai kullun kana cikin gida to wani din na cikin gida kullun sai sai to shikenan kana cikin gida idan an yi sata dan me ba za a dora ma sata ba kai ba dan ziki bane kai baka kunya wallahi tallahi ni zaka duba ka ce ai mun satar dan zo na ga ya maka kana cewa ni ba dan arziki bane assistant kiya ta kai ne gidan nan in ba sai ka tare gidan nan assistant dan iska ne gidan nan dai zaka tare gidan nan bukata babban dan iskan gidan nan dai saboda kai baka da sana'ar yi a gidan nan daga tsaye gumi sai muna bin sai zaman banza to dan me ba za mu dora ma sata ba kowa zai fita zai wanka da safe ya fita neman arziki amma kai kullun kana cikin gidan nan a zuri to kiya ta kai ni eh ni kiya ta kai ko shikenan saboda kiya ta kai ne kai sai aka ce kawai kai ta zama a cikin gida ba za ka fita ba kuma ni customer ne na masaya dan uban kan baka sani ba masaya masaya wai mas max bai shi jamurin ai ba ya dinga zuwa makaranta an kiya makaranta fara din da kaga da Allah ni ba wannan magana nake ba magana sata da aka yi min ita nake yi to ce kake an maka sata to ya kamata ni a tsaya a yi bincike a cikin waye yake yin sata ka ga a cikin ɗakin ne wannan sai mun shara da wannan na rantsa ne kuma Allah sai mun shara da wannan wa kai shara dan da kai zan mun shara to ni mana ina tsoranta ne to banda dan banza mana kunya ka zo ka same ka ce an masa sata da an masa sata ni ne balan ka kare zaki ni ina tausayin ka ne saboda zarti ne a hannuna ne banza zartin wofi zartin banza zartin wofi har da zaka gana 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 ni fof kaga maganan nan Allah ina da ilimi billahi allazi la ilaha illa huwa tukmanu kama ina da bibo ta ne ka dauka ba ina da ilimi a dinga dora mu ta ga baya baya duk wanda yake a cikin gidan ne ya kamata mu zo a sake zama a yi yawa sai ka bincika amma da ilimi nan wata gidan shi ne barawon ka da ilimi ba ga dakin sa arfi in da yana nan na san yanzu nan zai mafito saboda haka ni yanzu magana da nazo kai na gani a gidan nan baban nan ware baban nan ware a gidan nan yake ba mu jin ƙarau ne to baban nan ware ai kwanan sa nawa bayana ba to ana duba sun ga balla zai ka sai ko ya shigo yayi ya fita ya shigo yaushe ha ha kullun mun da baya garin ma to billahi allazi la ilaha illa huwa nukama kwani wallahi wannan kama ya zan yi ne ta cewa baka dauka ba ni dai tunda an daukan min kaya na saboda haka ni duk wanda yake gidan nan abin zargi ne a gurina wato abu da wani yanzu ake so yi to in banda kai dan mara kunya ne kai ka gare ce mun da an ce ma dan mara kunya wallahi ka kike yayi ni ina tsoron ina tausaya maka saboda zacci ne a hannuna ne ina ce ran kai ma hannu ba zan take zan yi a banza a wuri banza zan mufi so uku na kai so goma sha bakwai ina kashe yago shago yaro ne kai a dan bai kai yi to dan ka kashe yago a dan bai wannan wata kila kai ne kai matsala ka da kake ne ka dinga kawo labarin da hankali ma ba zai dauka ba ya hankali zai dauka ba amma da kasance amma da kasance dika eh amma da kasance da baka kai idan ba sai mun shari'a da kai ba kai shari'a ka dora mun sata ni ba dora mun sata ne ba ni dai nace maka ba zai yiwu ba ai mun sata kuma in yi shiru Allah in baka zaman da ran sai Allah sai sai na ambe ka wa zaka daure ka daure kuma ka ba gidan akan me zaka daure ni ka dora mun sata ni nace nace baka sata mun ka ni dai nace ba zai yiwu ba ai mun sata kuma in ja baki in yi buni buni a gidan nan da ka ba kayan mutane sai ce sai dora mun sai sai dora mun sata kuma dora mun ka sata mai ba ne fi akai ba saboda baka da aikin yi mun fada zaman cikin gidan nan mutumin da FBI me FBI baka san mai baka san a kai nake so ka ga mun me FBI din financial broadcasting integrated science dan uwanka barin ga ma gaskiya mu ne dinnan na ba tare alƙuran kasa ne dariya Allah alƙuran wannan to zaka kuka ko financial broadcasting integrated dan uwanka a investigation a gaje. Amma ana kake nan kai. Kai ne kake nan. Wani magana lafiya. To me yake sata aka yi min a cikin gidan nan kuma na zo ina cigiya a gurin sa ya kama ni da fara. Abubakar.
ka tabbatar da shi ya dauka ba bacha ne shi ya dauka ba san da ya dauka kaga wanda shiga ka saurari me nake fada bacha ne ya dauka ba to me an yi min daya an yi min biyu an yi uku to suka tare suka taushe ni nayi hakura to yau an sake min sata to idan zo na sai nake sake masa kara tambaya ta a wurin ka shine zargin sa kake yi ba fa zargin sa nake ba ni dai magana nake to ai wannan shine shi ya taka ni gida to ai wannan ego da kake yi sai ya nuna kamar kana tabbacin cewa shi ya dauka ma kayan ka yo ai bawan Allah baka san bawan Allah nan ba ko injuwa ka san shekarun mu da shi ko shekarar ka nawa da shi ne a gidan nan baka san waye shi ba to tare muka da FBI shi fa shi da sana'ar yi kaga yanda ka ganshi nan a zaune daga yasa kujera sai ya sa benci anan ko kan wannan abun nan nan ne gurin zaman sa to ai inda yake zuwa duk wanda yake cikin gidan nan da sabon ya tashi zai wanka shi ne mataimakin kiyateka na wanda to dan me koi ne ne aiki kiyateka wakilci to idan abu ya faru ko shi ne wakilcin nasa da yake anan wurin wai Allah baka zuba idan neman daki muka zo ina san neman daki bari mu ga mun to akwai daki za a baka to masha Allah ban kashe yaran nan bane ban daki ka kashe ni to Allah ya baka sa ah to in ban kashe ka ba ka dora mun sata hakuri za dan mara mutunci hakuri za ina ga nan hakuri za kai naka da kai babba ne hakuri za kai ni ba shi daki ba bai ga wanda ya musu na shi daki nan ba ka billahi lazi wa ta dauka bane ani ma sama wallahi ni ma na san ba za ka dauka kai zan yi da Qur'ani ba kan wannan abu za ka rantsa wallahi zan yi rantsa idan ba zan yi da ina zan yi da ina Abubakar ina Abubakar idan ba a kawo min Qur'ani zan dafa shi warka warka zan dafa shi za mu nemo limami takarda takarda zan dafa muku shi za mu nemo limami uba eh zai kawo mana Qur'ani eh amma kasan sai ka a zan yi alwala a kawo buta a sa masa buta kai din banza kai din wofi wannan in ba kun ban kwar wannan ba wala ka kuka kai din ga busa ka daura alwalar mu tafi gurin liman nan ka je kai rantsuwa na rantsi da Allah sai na rantsi da Allah sai na ga ayyawar alwalar na kawo Qur'ani na dafa maka shi takarda takarda sannan daka wannan kai shi kwallo ku rantsi shi a ni na san baka da fara ko kai ni na san baka aiki ko ba ko ko kalan baina ka san dai kalan baina kalan baina ai nawa ne yo na ka ne in baka da gaskiya ka ga zama mana ka ba amma da ni wai ina ne raki ai zama mana ka ba to ba billahi lafiya ne faru kalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un lafiya ga abin da ban taba gani ba a rayuwata ne faru hai jama'a wa kashi Allah Allah ya ubangiji Allah ka sa maka hanya bare ni amin Allah ka sa mu tsaya akan gaskiya amin amin da yake kotu na je yanzu eh ana shari'a da wani eh wai koye menene sai ta wata kai shi ko sai alƙali sai yace ayi rantsuwa ya dauko buta in arwala zai rantsi da alƙur'ani yana daba alƙur'anin nan sai wuta ta kama da shi ho yayi rantsuwar yayi rantsuwar an ga kana kake wutar yanzu ma yana gaba da jikin sa ya tsuta ne inna lillahi ya sa an asubuta ka da shi yanzu an yi asubuta da shi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi kai jama'a wallahi mu tsaya akan gaskiya wallahi tallahi wallahi mu tsaya akan gaskiya wallahi kai idan mutun yace zai dauki ƙarya a rayuwar sa wallahi alƙur'ani ba abun wasa bane kadibi zancan Allah wallahi tallahi tallahi wa inna ilaihi raji'un masallaci zaka dini masallaci zaka ah yawa wannan da Allah ya sa ka zo da ini to abin dai da aka saba yi min shi aka yi min yau a gidan nan satar dai da ake yi min an yau an kare min na zo ina mu gaya masa na ga baka nan ni wallahi ya hauni da fada da fada ni billahi allazi la ilaha illa hu man dakuni ni wallahi tallahi to ai a matsayin sa na wakilin gida idan abu ya fara gidan nan ba shi kamata to a sai mu a gidan nan an mun dauke sau da yawa ni na kama ma ka kama ma na kama ma na kam rawa ko da kan an yi sata a gidan nan an san ko wane ne ni dai ban ce waye ba ni dai kurin na zo na yi ni dai na zo na fadin uzuri na a bincika a tsaya a yi wa tukkan na hanci abin da na fada kenan to ni yanzu ni ina neman haya a gidan nan dan Allah haba kan shi gidan ba haba dan Allah haba dan Allah haba dan Allah Abubakar ina jin ka ina jin ka ina gaba kana kana ina jin ka mu kama wuta yi din yanzu ga yana rugum alqur'anin nan yana yin rugu hu ka ba dai salibi da kana aka ce wutar nan kaga ya tabbata ya aikata laifin ko yazo yi rantsuwa akan rashin gaskiya Allah akan hanya wa daidaiciya ka tsaya mu aka dan Allah na ban Allah ni fa dai ni mai mishi wannan daki wani ya kullai ba Allah na yi ba kai sai alwala zan ai kai ba kai sata ba wallahi Allah ni ba abin da tafi kan Allah ne wai dai na'am to bom ko ga ya ka sai wuta ta kama shi
yanda ka san an waka masa yadda ga ya kafin ai sallah ya kamata ya gode imam ka san yadda ake an tafe ta a jefa shana to haka wuta tafe masa amma baka sani shi fa ya sata kai kuma baka yi ba to kar gaban kai fadi ko da ni to bu wuta ta kama shi ga ya ma mutumin nan faka aka dinga an taya masa ruwa daga aka shi wutar ni dai alwalan nan dai naga alamar dai alwalan dan Allah nan annabi kai sauri ka karasa alwalan nan zan karasa wallahi ba wani abu to wai yanzu me ya faru ne ne duwa ya ce mun wai an masa ta to yanzu alwalan da kike tafi tafi ce kai ran ce wai zai ran ni to ai magana gaskiya a kawo masa wuta shine na kawo wuta na kawo masa yayi alwalan mu tafi gurin liman yi ran to kaji dai abin da na faɗa kaji abin da na gano yanzu wannan kotu ta bakin titi a wannan kotun ta bakin titi idan Allah ya samu idan Allah ya samu akwai da bude shi asibiti amma alƙalin yana nan eh alƙalin yana nan to ai ce ba ma kaga mamaki ba ma sai mun yi gulli mamaki ba kotun kai tsaye kurin yanzu can kai nan zuwa ka yana da wani sai ƙarewa haje gaba Allah ba eh ani to ka tsaya ma ka rutsa fa zan yi da kudani ka tsaya ma ka au rantso za ka yi to ne ina nan mutum asa dan uwan Alhaji ne hakuri hudu dan Allah kai kokari ka kai hada alwazan haba dan Allah ba nan hakuri to kai kokari ka hada ina zuwa abuka tun cin daki ba zai san ba dole sai an gama wannan sai lokaci yake ba ga wannan shi wanda ya kai makala ba ga lafin zata ka kore shi gaban daki eh ka kore shi gaban daki Alhaji Alhaji shi kuka take ne hakuri dan wanta ne shi dan wanta ne nace kuma sai da kan nace hajiya gosho ya hakuri kaga abin da nake cewa an tausu ashe tsakanin katifa da garin ta fada ni kuma iya duba na duba manga ni ba zan cewa an mun sada na zo da kawo maka kara amma kai kuma saboda rashin fahimta sai kake neman ka dora kan ka ba rashin fahimta ba ina ka makala mana sata idan ba sai na kashe ran ka makala masa sata idan ka da tambura da ka makala masa sata to na makala masa sata ai barawon ne baguwanka idan na makala masa sata ai kun yi ne ka ba garin nan idan ba sai na kashe ran nan ba kai ne mun baka ba sa ba kauran Allah saboda naga alama ne abun da kai ne mai zama isaura wai yanzu kai in banda kai mahaukaci ne kai ka ambata kisa a bakin ka na mutum ni da ba kai yanzu zai bashi ya kisa ni ba kai yanzu zai ba an baka aikata ba abun da ya sa kai ba ka san abun da ya faru ba kai kace ga abun da ya faru a waje wani ya gani a kan me zaka ce zaka ce shi kai mahaukaci ina ne ya kauya da mu shari to ka kace shi mun ba kace shi ba ga kauran Allah kar fara hada kayan ka wallahi ba zai baki ne wallahi ba zai tashi ba kai ka bani idan ka man daki dai mun daki bari hannun ka na karbi daki daga baya bayan kai ka bani daki daga baya bayan banza daga baya kai ka man daki daga baya bayan banza daga baya bayan ubangiji ne ka ya ci uban sa kai amma dan cheke ne kai eh naji ubangiji ne ka ke rai ya ci uban sa na zaga wai daga baya bayan me to ka da kayan ku eh ka da kayan wallahi hadan muje ina bakin da daga baya bayan ba wanda yake faruwa ga gidan Allah madalla daga baya baya alhamdulillah ka muta musu tashi da shi wallahi baki sa ba kanni gina sane gina haji a hakuri wani da ya isa ya jamar gina haji alami ne a jamar mu ya ce a maka gina da ne a ba gida eh wa ba gida wa ba kai taki to ku tashe ni to ku tashe ni ni nan je gurin haji alami duk abin kai da kai ya da baki yake mana iskanci a gidan nan ban gane iskanci ba ban ke mana rashin mutunci ban gane ne mutunci ba billahi illazi ya Allah daidai nake da eh ai ban san abin da ke faruwa ba sai kuma ni mu yayi yawa abin da ba ai ba kai zaka yi wallahi ni zan masa bayani wallahi ni zan masa bayani dan me zai bayani kai masa bayani me laifi zai yi bayani musa abin da ke faruwa ai mu ya kamata mu yi bayani mu da muke karar mai bayani daga baya ba zuwa ne na zo na same shi masa bayani saboda na duba wannan kwaban a daki bangan yawwa saboda haka sai da na duba ban gani ba na gama duba sai na ce to wannan abin ba yadda aka sace ta kai saboda na bar dakin na abu dana je ban daki gaskiya ne kai gaskiya sai ne sai na ce to bari zo mu fara sanar masa an fa sake maimaita abinda aka yi a baya an sake maimaita ina zuwa ina gaya masa kawai sai ya tsalle dan me zan dora masa ta ce yayi sata nace ni fa ba ta ne kai sata ba na zo in shaida maka cewa ga abinda ya faru dan a san matakin da za a dauka ka ji rigimar da muka dinga yi da shi ke sai na ce masa wallahi tallahi ban dauka ba dauko qur'ani zan dafa maka shi warka aka dauko qur'anin aka dauko mutane ina alwala sai wannan saki muna fake ya shigo
Zura la. Abanu wani dake mu gani. Akwai ɗakin kwararru.